Alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na yammaci ga labaran kamar haka. Gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta zabtare kaso 20 zuwa kaso 30 na albashin ma'aikatan jihar. Ma'aikatan gwamnatin jihar da suka hada da ma'aikatan lafiya da ke kokari akan annobar cutar corona sun fara gunaguni bayan karɓar albashinsu na watan Mayu. Gunagunin ma'aikatan ya biyo bayan zabtare albashin da aka yi ba tare da sanin dalili ba, kamar yadda jaridar Daily Nigerian ta rawaito. A ranar 17 ga watan Mayu ne gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya sanar da zabtare kaso 50 na albashinsa da na sauran zababbun da masu rike da madafun iko na siyasa a Kano saboda matsin tattalin arziki da aka shiga sakamakon bullar cutar annobar COVID-19. Sai dai gwamnan bai sanar da cewa zai rage albashin ma'aikatan jihar ba. Jaridar Najeriya ta rawaito cewa ma'aikatan jihar Kano wadda aka fara biyan albashin watan Mayu a ranar Laraba sun gano cewa an yanke musu kaso 20 zuwa kaso 30 daga cikin albashinsu. Wasu daga cikin ma'aikatan da suka yi magana da wakilan jaridar Daily Nigeria sun nuna rashin jin daɗinsu tare da bayyana hakan a matsayin rashin adalci, musamman a lokacin da aka fama da matsin sakamakon bullar annobar COVID-19 wacce ta janyo sanya dokar kulle a jihar. Wata likita da ke aiki a ɗaya daga cikin asibitin gwamnatin jihar Kano ta ce zabtare fiye da kaso 30 kwatankwacin kaso 20.4 na albashinsa. Na yi matuƙar mamakin ganin yanke fiye da 30,000 daga cikin albashin. Ragin ya yi yawa duk da kasancewar tun da watan Janairu ake gutsire mana albashi. Akwai buƙatar gwamnati ta tausaya ma'aikata. Albashin nan maleji kawai ake yi saboda yawan buƙatu. Ina roƙon gwamnati ta janye wannan mataki da ta ɗauka, a cewarta. Wani ma'aikaci wadda mamba ne a ƙungiyar ma'aikatan reshen Najeriya reshen jihar Kano ya bayyana rashin jin daɗinsa kan yanke albashin ma'aikata ba tare da wani dalili ba. A cewarsa, an lalata lissafin shirin hidimar sallah da ya shirya yi wa iyalansa saboda yanke masa 18,000 kwatankwacin kaso 30 daga cikin albashinsa. Ya bayyana cewa gwamnatin jihar ta ba wa ma'aikatan bata baya wani ma'aikatan tallafi ba sakamakon bullar cutar COVID-19, amma hakan ya yanke shawarar gutsire musu albashi. Abin da ya fi ɓata min shine yadda yanke albashin ma'aikatan ba tare da sanar da su ba. Wannan rashin adalci ne. Ba a yanke shawara ta kirki ba tare da sanarwa ba. Gwamnan na son yi koyi da gwamnatin jihar Kaduna da takwarorinsa na wasu jihohi. Hakan ba laifi ba ne. Hakan ba lallai ya samu karɓuwa ba a nan. Na gama kasafin yadda zan yi wa iyalaina hidimar sallah da albashin, amma abin takaici yanzu an rushe min lissafi, a cewarsa. Da aka tuntuɓi shugaban ƙungiyar ƙwadago reshen jihar Kano, Comrade Kabiru Ado Minjibir, ya ce ƙungiyar bata da masaniya akan haka na yanke albashin ma'aikata. Ya ƙara da cewa ƙungiyar za ta kira taron masu ruwa da tsaki domin tattaunawa ta yadda za a warware matsalar.
tare da sanar da manema labarai sakamakon tattaunawar. Mun gode da sauraronmu. Kada a manta a danna subscribe sannan ƙararrawa.